Matsa mai daga bayan sama. Kun ga abin da yake magana? An ce mu matsa. Dan kun ga dan yaro kaga ku ne manya dan Allah. Dan ka kallo nan. Yawwa, kana wayan nan. Ai daga na kalle su. Sound ne ka. Thank you. Yanzu zo ka. Gashi ne yanzu an tashi. Ya ga mu. Ya daga Gida za mu tafi. a ga ni ga Hajara. Ni da kawai ta rikicin soyayya. Ka moto ba? Dala ka moto. Allah ka bari. Allah ka bari. Ga ƴan Bello. Ga ni ga Momi Amana. Sannan ga Fidosi da wuri. Ga Soba an fara. Daure abin ni ba. Daure ga Man Awal. Sannan ga kameraman ɗinmu. Ga Latifa can. Ga Ekon can yana waya. Ga Abuko sun ja sha kwana. Alhamdulillah mun kai ka ce su zo da kansu su Zainab ne fa yanzu zuwa za kai baka san me ba